God Jesus, sabon kocin tawagar ƙasar Portugal, ya bayyana cewa ɗan wasa Cristiano ɗan wasa ne mai matuƙar hatsari, kuma ɗan wasa ne mai matuƙar basira, kuma ɗan wasa ne wanda ƙasar Portugal bai kamata ta yi sake da shi a halin yanzu ba. Duk da dai God Jesus ɗin bai bayyana cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya dawo zai ci gaba da fafata da shi a cikin 'yan wasa 11 ba, amma ya nuna farin cikinsa kasancewar dawowar da ya samu ɗan wasa Cristiano Ronaldo har yanzu bai gama yanke wata babbar shawara a game da tawagar kasar ta Portugal ba. Lalle tabbas wannan abu ne mai kyau ga magoya bayan dan wasa Cristiano Ronaldo. Ina ganin wannan dama ce da dan wasa Cristiano Ronaldo ka iya samu domin ƙara jagorantar kasar ta Portugal, ko a 2030 ne a gasar cin kofin duniya, ko kuma a Euro da suke kokarin fuskanta nan gaba, ko Nation League, duk dai gashi na abubuwa da dama. Magoya bayan dan wasa Cristiano Ronaldo, kuna ganin in aka ba dan wasa Cristiano Ronaldo dama ka iya kawo abin da bai kawo ba? Ku rubuta mana a cikin comment section.